أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. kamar yadda kuka sani za mu ci gaba da kawo muku bayani akan magunguna da cututtuka da abubuwa na karya sihiri da sauransu. Yau kamar kullum Allah mai kowa mai komai ya ƙara maido da mu wannan tasha mai albarka ta Magani Media TV. Za mu ci gaba da kawo muku bayani akan magunguna. Yau maganin da za mu yi magana a kansa shine maganin ciwon mata, ciwon watan mara mata lokacin al'ada, wanda za ga wani lokacin mace tana ciwon mara lokacin al'ada yana mata ciwo matuka. Idan na iska ne muna da magunguna haɗaɗɗe wanda ake bada. Idan kuma kuna bibiyan mu a shirinmu za ku ji alamomin wanda yake da iska, to insha Allah in an samu akwai na iska ne ba wai na ciwo haka bane, to shi ma akwai maganin da muke bayarwa. Saboda haka idan mace tana ciwon mara lokacin al'ada, ga abin da ya kamata ta hada ta rika amfani da shi, insha Allah za ta samu warwara daga wannan ciwo. Allah sauke. Idan aka samu saiwar rai dore, sai a samu dawa fara, sai a yi salala a sha kwana 3, kullum a sha sau 3. Idan aka samu sauyar rai ɗorai, aka samu dawa fara, sai a yi salala kwana 3, kullum kuma ana sha sau 3, da safe da rana da yamma. Insha Allahu ciwon marar nan zai zo ya wuce, insha Allahu za a samu lafiya. Sannan abinda magani kaman da za mu ci gaba da bayani a kansa shine maganin ciwon baya. Akwai ciwon baya da yake da alaka da sanyi, akwai wanda yake da alaka da kamar accident da aka yi na mota ko buguwa ko kuma mutum ya faɗo daga sama, to shi ma na akwai magunansa. Wannan ciwon baya wanda yake kawai siddan kana jin ciwon baya, ba wani dalili bane, ba na iska bane, ba na buguwa bane, ba kuma na accident bane, kawai dai haka nan kana jin ciwon baya. To idan baka da alamomin shafai aljanu, kawai dai ciwo ne kila mai yawa kawai siddan Allah ya kawo jaraba a kansa, to ga abin da za ka yi. Sai a samu sassaƙen ƙirya da sassaƙen danya da sassaƙen taura, sai a haɗa su, a haɗa da jar kanwa, sai a tafasa su, a dafa su, a sha sau 3 a wuni, safe da rana da yamma. Gaskiya idan mutum yana da ciwon baya in yana yin wannan, insha Allah zai zama tarihi. Kuma yawanci abin da yake kawo ciwon baya hakanan siddan, ko kafarka tana sagewa hakanan siddan, in dai ba tsohonka ya yawa ba, mafi yawa a yi ma ƙaho. Idan mai yawa kila mataccen jini ne ya tsaya a daidai wurin, idan aka yi ƙaho bai sauki ba, to wannan abubuwan da na ambata su za ka yi, insha Allah za a samu waraka da yadda Allah. Kuma wanda yake son haɗaɗɗe zai iya mana magana, sai mu haɗa masa. don mewa wani baya kusa da inda wannan itatuwa suke, ko kuma yana wajen ƙasa, to insha Allah ko ina a faɗin duniya za mu iya tura maka, matuƙar ka cika ƙa'idoji da ake tura mutum magunguna. Jama'a, kamar yadda aka sani, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Minasiya, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV, ranar Talata karfe 8 na dare, ranar Asabar karfe 3 na yamma ana maimaitawa. Sannan ina da tasha mai suna Fassarar Mafarki TV a YouTube, tana da bidiyo sama da 1000. Sannan kuma ina da tasha mai suna Magani Media TV, wanda ina sanya irin wannan bidiyoyin a ciki. Saboda haka jama'a su yi mana subscribe kuma su ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka. In Allah da za su ci gaba da jin magunguna na gargajiya na musulunci, wanda za a ci gaba da kawo muku, wanda za ku karu da shi, ku yi maganin cututtukan ku insha Allah. Jama'a muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.